Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da warhaka. Kamar yadda muka saba, a yau za mu yi faɗakarwa ne akan abin da ya shafi sallah, watakan as-salat. Kamar yadda muka sani, sallah tana ɗaya daga cikin watakan shika-shikan musulunci, wanda Allah subhanahu ta'ala ya farlanta mana dukkanin musulmi ya zama wajibi ya kasance yana sallah. Allah maɗaukakin sarki ya yi jawabi a cikin alkur'ani mai girma gurare da dama. Haka nan manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ma ya yi bayani akan abin da ya shafi sallah a cikin hadisan shi masu tsarki. Allah subhanahu ta'ala yana faɗa a cikin alkur'ani mai girma, bismillahir rahmanir rahim, yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Watakan ita sallah tana dakatar da munanan halaye, watakan manya-manyan alkaba'irai, watakan manya-manyan zunubai. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bainar rajuli wa bainar shirk tarkus salati. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba watakan abu guda ɗaya ne, shine sallah. Idan ya zamana aka ce musulmi baya sallah, to wannan musulmi ba zai iya amsa sunan shi akan musulmi ba. Allah subhanahu ta'ala ya umarce mu, yake faɗa cikin alƙur'ani, yake cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Allah subhanahu ta'ala yake cewa ka umarci iyalanka da su yi sallah kuma su yi haƙuri da wannan sallah. Watakan dai ita sallah babban abu ne, kuma Allah subhanahu ta'ala ce wasdabir alaiha. Watakan sallah sai an kasance an yi haƙuri, domin dukkan aikin alkhairi shaidan kowane lokaci zai iya durƙofan maka da gwiwarka akan cewa kar kai. Idan ka jajirce sai Allah ya taimake ka. Sallah tana da matuƙar fa'ida. Sallah ita ce kaɗai abinda Allah subhanahu ta'ala ya farlanta mana a kowane yanayi kake ciki sai ka yi. Idan baka da lafiya, ko baka iya tashi, ko baka iya magana, ko baka iya komai, inda har da lanka da lafiya kuma da hankalinka, to Allah subhanahu ta'ala ya wajibta mana sallah. Idan baka ji baka gani, za ka yi sallah. Idan kana kan gadon asibiti ne baka iya tashi, kai ko da kwatance ne sai ka yi sallah, ko a cikin zuciyarka ne sai ka yi sallah. Ga kanan kana tsaye, ga kanan kana ruku'u, ga kanan kana sujjada. Watakan sallah dai ba ƙaramin abu bane ba. Mu sani cewa dukkanin wanda ya kasance yana wasa da sallah, Allah subhanahu ta'ala bai taɓa duban shi ranar alkiyama ba. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda za a fara yin hisabi da shi ranar alkiyama shine sallah. Idan sallanka ta gyaru, to dukkanin ayyukanka sun wuce. Idan ku aka samu sallanka ta zama gurɓatacciya a ranar alkiyama, wa iyaz billah, to mutum yana cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu sani Allah subhanahu ta'ala bai bada uzuri ga matafiyi mai lafiya mai hankali akan cewa kare sallah ba. Akwai keɓatattun mutane da Allah subhanahu ta'ala ya ware su waɗanda ba za su yi sallah ba, in ma ba su yi sallan nan ba, Allah subhanahu ta'ala ba zai tambaye su da wannan laifi ba. Mu sani dukkanin gidan da ba a sallah, ko kuma iyayen da ba su sallah akan lokaci, to 'ya'yansu za su taso akan wannan turba ta rashin sallah. Dukkanin gidanku da ake sallah, bayan haske da ni'ima da yake cikin wannan gida, za ka samu yaran gidan nan suna da tarbiyya. Allah ka tsaye da digadiganmu a cikin masu bauta maka. Allah ka sanya mu a cikin bayinka wanda za ka yi wa rahama. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Allah ka datar da mu. Jama'a, kar mi wasa da sallah. Sallah tana da matuƙar girma a cikin addinin musulunci. Mu amsa sunayenmu a matsayin musulmai ta hanyar yin sallah a kan lokacinta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda Allah subhanahu ta'ala ya fi so shine as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Kar mi wasa, kar aiki ko chatting, social media ko kallon television ya ɗauke mana hankali wajen yin sallah. Mu sani idan ba mu yi sallah akan lokaci ba, waya ta ɗauke mana hankali, wannan wayar za mu mutu mu batta a duniya. Ba za mu taɓa zuwa da waya kabari ba. Idan wayar miliyan nawa ka siya a duniya za ka batta. Kada chatting ya ɗauke mana hankali ga barin sallah. Allah ka yafe mana, Allah ka datar da mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah wa atubu ilai. Nagode.